Ga ta nan ku. A wani gari da ake kira da gidan garuruwa, inda wasu tagwaye suka fito, mai suna Amadu da Amina. Dukkansu kyawawa ne kuma suna da kamun kai. A lokacin da suke yara, ba sa rabuwa ko da kuwa na wuni ɗaya ne. Duk inda ɗaya ya tafi, ɗayan na tare da shi. Iyayensu sun yi matuƙar farin ciki da yadda suke son junansu. A wata rana Amadu da Amina suna cikin daji suna tattara itatuwa, sai suka gamu da wata tsohuwa mai shekaru. Tsohuwar ta kasance cikin wahala kuma tana neman taimako. Amadu da Amina sun ruga da gudu zuwa gare ta kuma suka bata ruwa da abinci. Tsohuwar ta yi matuƙar godiya sannan ta ce, "Na gode sosai 'ya'yana. Ku yi hankali sosai, ku ci gaba da kasancewa tare da juna." Daga nan tsohuwar ta ba su kyauta ta musamman, ƙwai guda 2 na zinariya. Ta ce, "Wannan ƙwai na zinariya zai taimaka muku a lokacin da kuke cikin tsananin buƙata, kada ku taɓa rabuwa da su." Ahmadu da Amina sun karɓa tare da farin ciki kuma suka gode wa tsohuwar sosai. Bayan shekaru da dama, lokacin da Ahmadu da Amina suka girma, wani mugun sarki ya mamaye garinsu, ya ɗauke duk matasa kuma ya mai da su bayi. Ahmadu da Amina sun kasance cikin waɗanda aka kama, duk da haka sun kiyaye ƙwan zinariyansu. A lokacin da suka ga cewa ba su da sauran mafita, suka fasa ɗaya daga cikin ƙwan, kuma nan take wani babbar ƙwari ya bayyana, ya kai su daga cikin gidan sarkin zuwa wani wuri mai nisa, inda ba a iya samun su. Ahmadu da Amina sun zauna a wannan wuri mai nisa, suna ci gaba da kula da juna da ƙaunar junansu. Sun yi amfani da ƙwan zinariya na ƙarshe don kafa sabon gida mai tsaro da aminci. A ƙarshe sun rayu cikin farin ciki da zaman lafiya na har abada.